Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa muna muku sallama irin tarihin musulunci. Muna muku barkanmu da sake saduwa a wannan fili namu kuma wannan da'irar ta mai albarka wato Gajimare TV Studio. Alhamdulillah yau ma haka ne kamar kullum mun kawo muku katafaren sirri wanda wato idan dan uwa ka gwada shi zaka gode wa Allah kuma za ka yi mana addu'a da fatan alkhairi bisa ga ƙoƙarin da muka yi gurin shigo muku wannan sirri mai girma. Sirrin tsari, sirrin kiyayewa daga sharrin abin sharri, wato shi ne katafaren sirrin nan, wato sirrin layis zana. Layis zana wato aba ce wadda ake da buƙatar ta wadda ƙananan kuɗinka ba su iya aikata maka ita ko kuma siya maka ita. Kowa ya sani aba ce mai daraja mai abin nan. Yau ana yin ta dai don neman tsari daga sharrin abin shari da kariya da makamancin haka. Yau wato da haka mun kawo wannan sirri ne domin yin uwa a amfana saboda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama don mu amfana da mu da ku baki ɗaya mu fa'idanta da junanmu. Da haka muna ba da wannan sirri ne domin aikata shi akan daidai. To masha Allah. To da haka idan kana da bukata wannan sirri ko kuma wannan katafaren sirri to abin da ya kamata ka fara yi ka koma ka mana subscribe. Yauwa sannan ka yi mana like, wato ka yi mana liking shi wannan bidiyon kenan idan ka ga yayi maka kyau kuma ka amfana da shi to koma ka yi mana like. Dan wasu mu ci gaba da kwararo muku wayannan zafafan sirrika kuma zafafan bayanai. To alhamdulillah idan kana da bukata wato ka bace ka matse ta bango ya tsage ka ɓace to ka biyo mu sannan a hankali tun daga farkon wannan bidiyon har zuwa ƙarshen sa. To da fari dai abin da za ka fara samu za ka samu baƙar takarda. Sannan shi wannan sirrin ana yin sa ne ranar Laraba. Yau ana yin sa ne ranar Laraba. Za ka samu baƙar takarda. Idan ka samu baƙar takarda don sai ka rubuta shi wannan sakandaman da kake gani sai ka rubuta su kamar yadda kake ganin su a haka yadda ka gansu to haka za ka rubuta su. Yauwa bayan ka rubuta ɗan uwa za ka samu wato tayin mage baƙa. Yauwa fatar tayin baƙar mage. Masha Allah wato ita ake samu wacce bata bude idanta ba. Yauwa sannan sai ka samu zaren makauniya sai ka tanada. To idan ka gama rubuta ta kamar haka to sai ka nade da shi, ma'ana ka rubuta ta a buƙatar takardar sai ka nade da shi zaren makauniyar. Yau in ka nade da zaren makauniya ka nade ta to abin da zaka gaba sai kuma a rufa ta da kuma wannan fatar bakar tayin magen wacce bata bude idanta ba to da wannan za a rufa. Kuma ana so a rufa ta ba a cikin rana kwallon haka tana kallo ba, a guri mai dan duhu haka ake da bukata a dan rufa ta. Ana ake son a rufa ta haka ba a cikin rana haka rana haka dai ba a ciki ake rufa ta ba. Yauwa to idan ka kammala dan uwa sai ka shafa mata idan ka kammala haɗa ta ka rubuta buga takardar ka kuma wannan ka haɗa ta da ka rubuta buga takardar kuma ka sa ita zaren makauniyar ka naɗe ta a naɗe ta ko ina misali haka har takardar ta abin nan ma'ana a ringa ganin zaren. Yau a ce zahiri an ka ɗaga ta ba wai takardar za a hango ba kafin a rufa nake nufi. Yau to an ka rasa da zaren isasshe yau to sai a sa shi ita wannan fatar. Mai an kammala to sai a shafa mata duhunil ƙaraɗisu sai a shafa mata a jiki. Yauwa bayan an shafa mata a jiki to sai a ajiye ta. Yauwa sai a zauna sai a karanta mata wannan aya mai girma. Za a karanta mata
Bismillahir Rahmanir Rahim. Waja'alna min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Waja'alna min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Za ka karanta wannan aya mai girma, za ka karanta mata kafa wato 313. Yau za a karanta mata sai a tofa. Yau to sai a yi mata hanci guda ɗaya. Yau to sai a sa a jiki. To insha Allah daga wannan lokaci za ta fara aiki. Insha Allah duk rantsin da ya rantsi, insha Allah da ka lalabo ta ka damƙe ta, Allah subhanahu wataala zai nuna maka makarija. Za ka yi wa Allah godiya insha Allah, kuma wannan mu ma za ka yi mana godiya bisa ga wannan jibrin wannan sirri da muka yi. Muna godiya da fatan alkhairi ga 'yan uwa na nesa da nan kusa. Muna miƙo gaisuwa da jinjina, ubangiji Allah ba zumunci, Allah ba mu tare. Muna godiya, muna salati da sallama a bisa shugaba tare da alayensa masu girma da manya-manyan sahabbansa da duk wanda suka biyo.